Fim ya yi min riga, ya yi min wando, ya yi min haji, ya yi min umara, ya kuma yi min mijin aure. Masha Allah. Assalamu alaikum. Sunana Ummu Salma Inuwa Fulani. To alhamdulillahi ni haifaffiyar cikin garin Jos ce, amma mahaifina asalin Bafulatani ne daga jihar Bauchi a cikin ƙaramar hukumar Misau. Na yi makarantar firamare da zuwa ƙaramar sakandare a cikin Jos North. To daga baya ka san an ce wanda ya bar gida gida ya bar shi. Sai na koma can mahaifan mahaifina wato Misau a jihar Bauchi. A nan na yi karatu a College for Legal and Islamic Studies. Kafin daga baya aka yi min aure na zo zama nan cikin garin Kaduna. To a garin Kaduna tun da gari ne na ilimi ban zauna ba gaskiya. Sai na ci gaba da karatuna a Salamatu Institute inda na karanci Islamic Studies na diploma a kai. Sannan na zo na koma Kaduna Polytechnic na karanci Mass Communication. To na yi aiki da gidan talabijin na AIT tsawon shekaru. Kafin daga baya na koma Nagarta Radio duk a matsayin newscaster wato mai karanta labarai da kuma shirye-shirye da watsa shi. To Hajiya aka tsanduma a harkar fina-finai kuma. To ni har kullum aka yi min wannan tambayar nakan ce aikin jarida ɗan juma ne da ɗan jummai. Duk muna cuɗanya da juna da masu shirya fina-finai. To a zuwa na in dinga yin hira da jarumai. Nan na haɗu da jaruman 'yan fim muka saba da su. Shekara ta 2001 ni ma sai na tsinci kaina a acting ɗin. Wato na zama jaruma. Za ki iya tuna fim ɗin da kika fara yi? Na fara ne da fim ɗin Walida, ni da Fatima Usaini na fito a mamanta. A cikin duk fina-finan da kika yi, za mu iya cewa wannan fina-finai mai dogon zango su suka fito da ke ko akwai wasu fina-finai da suka fito da? Gaskiya shi ɗin ne, inda fim ɗin Wuf da na yi na Lilin Baba. Mai dogon zango shi ya fara fito da ni gaskiya. Matsayin da kika taka a fim ɗin labari na ya kike ci? To matsayi ne da aka bani wanda na babban mace ce, dattijuwa mai kamala mai dattaku. To gaskiya na ji daɗi a wannan matsayi da aka bani domin ya janyo min alkhairai da dama wanda ba zan iya faɗan ma wasu ba. Yanzu waɗanne fina-finai ne kike ciki? To suna da yawa gaskiya sai dai a faɗi kaɗan daga ciki. Kaga akwai irin su Kwana 90, akwai Labari na, akwai Matar Aure, akwai Halimatu, akwai Nana, akwai Zarge, akwai Mai Yabo. Suna da yawa gaskiya ba zan iya ma lissafo su ba. To Hajiya ya ake yi da aiki kuma da mai gida kuma ba mu sani ba yara nawa gare ki? Gaskiya ina da 'ya'ya guda biyu da marigayi mijina Alhaji Kabir. Aisha, Dota da Mariya Ummita su ne 'ya'yana. To ake haɗa aiki da kuma zaman gida? To alhamdulillah tunda dama an saba, tunda aka taso a karatu ake. Ni ko da na haifi yarana dukkansu ina cikin karatu ne. Lokacin da nake goyon Mariya Ummita, lokacin ina koyan ɗinki a Jos. Daga baya muka dawo nan garin Kaduna sai na haɗa da karatu. Sai na ajiye ma koyan ɗinkin, sai na koma karatu zalla da ita nake tafiya makaranta. To haka nan kuma ko da na haifi 'yar uwarta ita ma Aisha, tana baya ma na rubuta jarabawan ƙarshe a Salamatu Institute. To an riga an saba da wannan gwagwarmayar, ba wani abu bane gaskiya. To a cikin waɗannan fina-finai duk da kika yi wanne ne bakan dam yake? Gaskiya dukka fina-finan da na yi wala ba wanda ba na tsaya in kalla, har nakan saka data ta ma in yi downloading in gani ko akwai wani kuskure da na yi nan gaba in gyara. To gaskiya ba zan iya cire bakan damiyata ba a ciki saboda kowanne na baje basirata ne, ba wanda zan zaɓa a ciki, kowanne nawa ne, duk ina son su wallahi. To Hajiya menene ƙalubale? To ƙalubale dai shine bai wuce yawan ayyuka ba. Ni kusan zan iya ce da shi na samu, sai kuma farkon fara acting ɗina da mahaifiyata ta nuna ba ta so. To ƙalubalen kaɗai da na fuskanta kenan a harkar fim. Amma daga baya da ni mata bayani na je na ce mata to in dai baki yarda ba na bari. To sai ta zo da kanta ta sa min albarka, to kuma ga albarkan nan ina ta gani. Amma bayan haka sai dai yawan ayyuka. Wannan producer ko director zai kira ya ce aiki, idan mutum ya nuna cewa ai ina da wani aikin sai kaga har ya dan janyo an samu matsala da shi. Ya nuna ni ba za ki yi min nawa ba amma za ki yi ma wani. To shine kaɗai ƙalubalen gaskiya, amma bayan nan babu wani ƙalubale. To Hajiya batun nasarori? Alhamdulillahi na yi nasara. Fim ya yi min riga,
ya yi min wando, ya yi min haji, ya yi min umara, ya kuma yi min mijin aure. To masha Allah. Za mu iya jin ta yanda aka yi mijin auren ya shigo? To alhamdulillah gaskiya fim ɗin labari na ya kalla. Tun da ya ga fim ɗin labari na sai na burge shi. To haka dai ya ta bibiya har ya samu namba ta kuma alhamdulillah 5 ga watan Mai aka ɗaura mana aure da shi wannan wata 2 kenan da ya wuce. Wato ya ga dattaku, ya ga sarauta kenan. To haka dai ya gaya min gaskiya haka ya ce. Insha Allah. To kaga an yi babban nasara. Abin da ya kawo maka mijin aure. To amma wace shawara za ki ba musamman yara matasa waɗanda za ki ga akwai rawar kai da ake ta magana akan harkar nan? Gaskiya akwai shawarwari dan ni ko a location naga suna yin wani abu rawar kai da dai wasu abubuwa haka nakan sa musu baki saboda ni uwa ce in ce ba haka ake ba in dai har kina so ki zama jaruma kuma sana'a kika ɗauki abun to sai kin yi kaza sai kin yi kaza sai kin sa respect sai kin sa kamun kai sai kin cire rashin kunya sai kin girmama kowa kar ki dinga ganin a'a ke yar bana bakwai ce bari ba ruwanki ba rashin kunya da sauransu cuɗanya da yawan maza da sauransu ba naki bane in dai har sana'a kike so kuma da ɗaukaka to ki kama kanki ba na jin kunyan gaya musu wannan gaskiya kuma shawarar da nake ba su kenan a kama kai a ɗauki kuma abin sana'a ba wai kawai a fito a fim domin a tallata kai wani ya gani ya ce yana son su ba a'a idan ka ɗauki abin sana'a sana'a zai ɗauke ka idan aka ɗauki abin wasa wasa zai ɗauke su shi isa wasu ba sa kaiwa ko ina sai kaga stars ɗin ya sauka